أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwa al'ummar jihar Kano, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko, ya ba mu lafiya, muka shiga wannan gwamnati mai albarka wacce kuka zaɓe mu a zaben 2023, wacce kuma cikin ikon Allah muke gudanar da ayyuka na raya ƙasa kamar yadda muka yi muku alkawari. Bayan wannan za ku iya tunawa cewa bayan zaɓenmu da kuka yi, jam'iyyar APC ta jihar Kano ta kai ƙara inda ta ce ba ta yadda da zaɓenmu da aka yi ba. Wannan an yi zama kuma a ƙarshe wannan kotu ta zauna ranar 20 ga watan Oktoba 2023 inda ta yanke hukunci ta kuma ba wa waɗancan mutane wannan kujera da sunan su ne suka ci. Saboda rashin gamsuwa da irin wannan rashin adalci da aka yi mana, muka zauna muka yi shawara da lauyoyinmu kuma muka sa su cewa su tafi kotu ta gaba, wato appeal court, domin wannan kotu muna da yaƙini a wannan lokaci za ta yi abin da ya kamata kuma ta ƙwato wa al'ummar jihar Kano haƙƙinsu na zaɓe da suka yi, wanda waccan kotu ta yi ƙoƙarin kwacewa. A yau 17 ga watan Nuwamba, abin bakin ciki shine ita kanta wannan kotu ta gaba ta zauna ta kori ƙarar da muka kawo. Abin da suke magana a kai dalilinsu guda ɗaya ne. Dalili shine jam'iyyar APC ta jihar Kano ta kai ƙara akan membership ko kuma zama na memba na jam'iyyar NNPP. Wannan kora ƙara da aka yi a yau muna ganin ba a yi mana adalci ba, haka kuma ba a yi wa al'ummar jihar Kano adalci ba. Domin mun sani al'ummar jihar Kano sun fito kwansu da kwarkwata sun kaɗa mana ƙuri'u. A dangane da wannan muka yi shawara da masu ruwa da tsaki akan cewa lauyoyinmu su shigar da wata sabuwar ƙara a kotun ƙoli ta Najeriya, wato Supreme Court. Muna da yaƙini in Allah ya yarda wannan kotu ta ƙarshe za ta kwato al'ummar jihar Kano wannan haƙƙi nasu, haka kuma za ta kwato mana mu ma haƙƙinmu, kuma za ta kori wancan rashin adalci da aka yi mana baki daya. Ina so na yi amfani da wannan dama na tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa mun yi magana da jami'an tsaro domin kare rayukansu da dukiyoyinsu. So da haka muna kira ga al'ummar jihar Kano da su ci gaba da ayyukansu da kasuwancinsu da dukkan abubuwa na walwala, domin cikin ikon Allah wannan jami'an tsaro za su fito kansu da kwarkwata su kare su. Muna so mu gaya wa al'ummar jihar Kano cewa wannan matsala da ta faru abu ne na ɗan ƙaramin lokaci. In Allah ya yarda wannan kotu ta koli za ta karɓo muku haƙinku, kuma muna yi muku alƙawari wannan abu da ya faru ba zai tsoratar da mu ba, ba zai sa mu gaza akan irin ayyuka da muke muku na alheri ba, musamman
abubuwa na raya ƙasa da kuma abubuwa da za su tallafa wa maza da mata musamman matasa. Muna gode wa Allah da ya ba mu iko muke muku abubuwan wanda ya kamata, wanda kuma al'umma cikin addu'o'i da suke mana cikin ikon Allah kowa yana ganin abubuwa da ake yi. Ina so na amfani da wannan dama na ƙara kira ga dukkanin al'ummanmu da kuma ma 'yan Najeriya waɗanda suke mana addu'o'i babu dare ba rana da cewa a ci gaba da addu'a ga Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa. Allah ya tabbatar mana da cewa wannan zalunci da aka yi mana bai ɗore ba, kuma cikin ikon Allah kotun da muka tafi ta karɓo mana haƙƙin cikin sauƙi. Waɗannan mutane da suka kai ƙara kuma suka murɗe mana wannan shari'a suna nan ne idan su ya rufe akan cewa sai sun hau karagar mulki ta kowane hali. Sun manta Allah ke bayarwa kuma sun manta Allah ne ke kare ta. Waɗannan mutane in Allah ya yarda Allah ba zai ba su iko su dawo Kano domin su ƙara gallazawa al'umma su kuma lalata Kano kamar yadda suka lalata ta baya ba. Alhamdulillah, Kano garinmu ne, ba mu da jihar da ta fita. Muna alfahari da Kano, muna alfahari da al'ummar jihar Kano, mazansu da mata, domin irin gudunmawa da tarbiyya da suke bayarwa da kuma irin ƙwazonsu domin ci gaban wannan jiha tamu. Muna gode muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.